zama wanda yake zana hoto ko wanda yake sassaka gunki ko mutum-mutumi da hannun shi zai zama daga cikin mutanen da suka fi kowa shan azaba ranar alkiyama. Me yasa? litashbihihi billahi fi mujarradi sun'a, saboda kawai ya kwaikwayi Allah a wajen aikin Allah kadai. Allah ya yi mutum, kai kuma sai ka je ka ɗauki chalk ko biro sai ka zana mutum, sai Allah ya ce to da ni kake, ka kwaikwaye ni, za mu haɗu, sai ka fi kowa shan azaba kana kwaikwayo na. Yanzu wannan fa ya kwaikwayi Allah ne a wani aiki na Allah, ba wai a wajen a zo a bauta mishi irin yadda ake bautawa Allah ba. Me kake tunani? sai ce famazannu bitashabbuhi billahi fi rububiyyati wal ilahiyya. Menene zatanka ga wanda ya kwaikwayi Allah ga rububiyyar shi da kuma bauta mishi? Jama'a kun fahimta? Wanda ya kwaikwayi Allah fa shine mai ɗaukan hoto ko mai drawing, ya zana irin halitta Allah, sai Allah ya ce to ya kwaikwayi Allah, don haka zai fi kowa shan azaba. To me kake zato kuma ga wanda ya karkato da bayi ya ce su zo su bauta mishi irin yadda ake bautawa Allah? Sai yake cewa kama kala nabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda annabi ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyama al-musawwirun. Masu zana hoto su suka fi kowa shan azaba a ranar alkiyama. Yuqalu lahum, don za a ce da su ahyu ma khalaqtu, sai ku hura rai ga abin da kuka halitta ranar alkiyama. Na'am, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, kawai ba wani bambanci, zamani ne kawai. Masu zanawa da hannu da waɗanda suke ɗauka da kamera duk ɗaya ne, duka babu bambanci. Aisha sa muka ɗan tattauna matsalar kaɗan jiya, muka ce amma ita matsalar a yi haƙuri, matsala dangane da hoto akwai babi na musamman a nan cikin kitabul kaba'ir, a nan ne za mu tsaya a tattauna ta. Yadda wannan yake zanawa haka shi ma wannan yake ainihin ɗauka da kamera ya ɗauka, duk ɗaya ne. Abin da za ka duba, wanda yake zanawa ma surar ba ta fita keke da keke kamar wanda yake ɗauka da kamera. Shine Allah ya yi halitta, kai kuma ka je kana kwaikwayon shi, to za ku haɗu da Allah don ka kwaikwaye shi a aikin shi. Ranar kiyama sai a ce sai ku hura rai. Shi yasa wani ya zo cewa Ibnu Abbasin, ko kuma hadisin marfu'i ne ma, wallahul musta'an, ke cewa shi sana'a shi kenan. Sai ce to in ya zama babu makawa sai ka rinka yin hotunan kana ciccira kawunan. To ina haka kuma za ta yi? Don haka sana'a ta photograph ba sana'a bace a musulunci, ba sana'a bace ta, san ba sana'a bace. Ya zama kai sana'ar ka ɗaukan hoto ba sana'a bace. Allah ya kiyaye.